Da yadda ma uwarka ba wallahi. Uwarka ne. Uwarka ne. Uwarka ne. Me yasa baka tuwo ba? Saboda baba na zai mu auren dole. Ai baby kina ji garin ne na gama karatu ba aiki kuma kin san aikin nan ba samuwa ke ba gayi ni ba wannan naki wallahi mahaukaci ne ni ba zan iya da yi ba wallahi kwarkwar ne kuma ko dai ga wani itace a ne ko wannan jakai ma da yake yawo da ita ta me kike zuba ma a cikin jakan nan ne kin ji wawa ko la ila kande Allah za ka yage ta dan ubanki dai nan cin warka kaji to an buro ba da ki shi banki walla idan sha ta ban gida ba za ki ba ko ye ki ya ki ba ki kum sai ka ce kashin biri ta shi ka ki shi gida yanzu sai giya ba to me yasa wawa ne kai ni wawa dan uban kan da ni wawa na ba zai fa maka mai hankali ba cin warka kai maka shi uwarka ka ji ko idan ba na fi ka hauka ba Allah ya baka san wa garta ba ko yo ka da me shi ba na yau na gaskiya ba ya dama uwarka ba wallahi uwarka ne uwarka ne uwarka ne mami ya kai ne mama daga ina kike sai ji ai baka wannan kai ara mami ke ba ta san ni ba barawo ne ko barawo aran kai kan are ne yi warwa ya barawo ne yi warwa mu hada kala sai ta ga mani warka ne warka ne ta ga mani sai mama ya kike mun kwabsi ne ki ga mun kwabsi ya ba mami ya kike haka ne yo mama ya zo wuri yarka ne Allah radu na gashi da wani da kande a nan ashe da kande iya bincike ta Allah ya sa ba kandan uwarka bishigi wannan dan iska ne a radu ya ga kashi ba ka jana no